in an zage shi yanzu ba abin da za a yi, amma ana gudun irin wannan ranar da wannan ya mutu Dr. Idris ya rusu, haka aka dinga zagi, aka rasa wanda zai hana cikin dariƙa. To a daidai wannan gaban na zaɓi wannan kalmar taka na cewa a daidai lokacin da babu wanda ya hana, na zaɓi kalmar ne in yi magana a kanta, duk da a cikin maganganunka akwai kurakurai da yawa, duk da kai ina kyautata maka zato, kuma a cikin mutanen da suke fitowa suke wasu magana naka da sauki gaskiya, so alhamdulillah, amma na zaɓi gun da kake cewa ba wanda suka fito suka hana. Wannan shine kuskuren da manya-manyan malaman ɗarika suka yi, wanda suka san suna da mabiya kuma suna faɗa a ji a Najeriya. Lokacin da bayan Allah nan Shaikh da Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, suka fito suke cewa ya mutu, mushe suke aibata yi, suke maganganu mara daɗi akan shi. Na ta zuba ido ko zan ga cikin malaman ɗarikan nan wani malami zai fito ya yi magana da kakkausan murya a matsayin shi na wanda na tabbata da cewa ku yan ɗarika ina da yaƙini. Wannan fa ina gaya muku abin da na fahimta da aƙidar ku ne. Kuna da matuƙar biyayya ga malamanku. Malamin ɗarika yana wahala ma kaga dan ɗarika ya kafa malamin shi dan ɗarika yana cin mutuncin shi, sabanin yan ɗayan bangaren wanda suke maganan wai yan izala. Dan izala ne zaka ga ɗalibin ilimi ya kafa malamin da ya jagoranci shi shekara da shekaru yana cin mutuncin shi. Ku ya kuri gaskiya kwaya da yace sai mun faɗe ta wallahi. Ba ruwa na da aqidanka ko ka ji daɗi ko ka tama daɗi, ni ana ra'ayin gaskiya ne kuma ina da wanda suke so su ji ta daga baki na. Yawwa, yan ɗarika kuna ɗaya daga cikin mutanen da ban cika gani kuna kafa malaman ku ci mutuncin su ba, kuma suna faɗa muku kuna ji. A lokacin da Dr. Idris ya rasu, na ta zuba ido in ga a cikin malaman ku da suke gaya muku kuji, wasu za su fito su muku wasiyar cewa ba daidai bane kafa malamin addini dan ba kana da bangaranci na aqida da shi ka ci mutuncin shi. Amma har aka gama wannan ƙarya ta rasuwan Dr. Idris, ban ga wani malamin ɗarika da ya fito ya tsawatar muku ba, ban gan shi ba. Kun ci mutunci, kun faɗa abin da kuke so. Yanzu ma ga malamin ku ya rasu, sun fito suna maganganu, abin duk bai mana daɗi. Ko a lokacin da Dr. Idris ya rasu, mun fito mun ce masu aibata shi, masu zagin shi tsinannu ne, kuma Allah bai tare da su. Kuma wannan ba ɗabi'a addinin musulunci bane. Kun zo kuna zagin masussuka, ai masussuka na rushe hadisi. Ku da aikace kuke rushe hadisan. Akwai hadisin da ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Yanzu ku kun ce inda musulmi ba dan aqidan ka bane, ba musulmi bane. Kun rushe hadisin ko ba ku rushe ta ba? Hadisai da kuka rushe a mu'amala a ɗabi'unku. Shi masussuka saboda kun raina sa, ku ce yana rushe hadisi. Ku kuma a aikace, a sifface, a ɗabi'ance kuke rushe hadisai, kuke karyata su. Hadisi ne ce musulmi dan uwan musulmi, kai kuma ka ce musulmi, ka yadda fa dahiru bauchi musulmi ne, amma dan ba dan izala bane ka ce mai kafiri ne, amma ka yadda musulmi ne. Hadisi kuma ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Ya kamata malaman nan ku haɗa kanku da malaman izala da na ɗarika, ku tsaya ku tsawatar mabiyan ku akan idan mutum ya mutu zai cin mutuncin malami. Dan ni ba na cikin wannan sabgar. Wallahi shawari muke baku, idan kuka bar abin nan ya fita fiya, ƴaƴan da za ku haifa da generation da za su zo a baya, wallahi tallahi sai dai Allah ya kare kawai. Duk malamin da ya rasa Allah ya ji kanshi, inda ya kuskure Allah ya yafe masa matsayin shi dan adam ajizi, inda ya mai kyau Allah ya tabbatar masa ya bashi lada. Wannan shine tsarin mu, akan haka muke kuma.